kafin mu ƙarasa zuwa haura. Domin kama Imtiaz ba mutum ɗaya zan sheƙe ba. Mutane marasa adadi zan sheƙe. Na rantse da abin da nake bautawa. Zan sheƙe dukkanin wani maƙiyina. Roƙon da nake wa Ubangiji a koda yaushe shine ya bani ƙwarin gwiwa a zuciyata da zan kawar da azzalumai. Shi ma ɗaya daga cikinsu ne. Don haka ba zan ƙyale shi ba. Abu ne a rubuce a cikin addini na cewa duk mutumin da ya aikata kisa, to ya zama dole shi ma a sheƙe shi ko ma wane ne shi ɗin. Ƙwarai, tabbas ne zan hukunta shi. Kuma ni hakan shine jihadi na. Idan mutum ya kai ƙarfin da ba za ya hukunta shi ba, mu